amma dai Alhaji yau ba fita ko? Na fi son ka zauna a gidan nan mu sha hirar mu gana gaga. To ai akwai wanda ya kira ni ne yanzu ki mun afuwa. A gaskiya ni Alhaji ba za ka fita ba kawai kai zaman ka a gida haba. Amma ni kaina ina son in zauna in kalli wannan kwalliyar naki fito amma saboda abubuwa sun yawa ne dole ne fita. Ina da appointment da yawa da mutane a waje. Amma dai ai Alhaji da kai zaman ka saboda yau ma ya kasance na wani gaskiya. Na kwana mami. Ah, Amir, kana ciki kenan? To, sai ina kuma? Zan je school ne wallahi. Na kwana daji. Tashi lafiya? Lafiya kalau. Ya karatu. Alhamdulillah. Amma ai baka ce min zaka je ko ina ba kuma ka je ka kwanta kake ta bacci haka? Wallahi kin san daman zan je in karɓi result ɗina da yake ya fito. Ai ka kyauta to sai ai sauri a dawo. Wannan rayuwa sai a hankali da ka sun yi tsada kuma ka jima ka kasa din ba wanda ya zo kuma Allah ka rufa mana asiri. Assalamu alaikum, haba da tumatir da kokomba. Me za a baka? Sanar da kokomba da tumatir. Kokomba da tumatir na 20? Haba wannan ana cikin wannan tsadar ka miko 20? Haba ku wallahi kun fiye san banza. Amma ga banza a turo ka kace sai na 50. Sai na 50. Haba wannan rayuwa ana tsitsiri komai ka taba abinda da zaka siya 10 yanzu fa 100 ne amma mutane sun ki su gane su ga kamar laifin mu ne haba da nawa za ka siya wasu abubuwan an ninninka an dora ka Allah ya rufa asiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Saboda Allah baiwar Allah duk sallamar da nake tun daga soro har zuwa nan kina ji na ba za ki amsa mun ba. To sannu mai gida. Shikenan naji na abinci na. Abinci? Wannan bushashiyar shinkafan da ka kashi ne da ka zo ka ce min abinci? To gayi can a kicin sai ka je ka ɗiba ka ci ɗanye. Yanzu ke tsabage rashin tsoron Allah abincin da na siyo na kaya da kuɗi na ajiye shine zaki dinga kira bushashe? To in ba bushashiya ba menene wa zai ci mai da yaji? A wannan zamanin wa zai ci mai da yaji ka ɗauko ni a gidanmu da jikina ka kawo ni din na bushe na yi baki. Haka ne yanzu kin manta sanda na je na auro ki a ƙauye ko? Wata kan kin rabu da cin tuwon dawa. Haka ne dole ne ki gaya mun haka kika zo ba ko karfin ka ce muna cikin cin tuwon dawa a gidanmu lokacin da ake zuba maka rabaje ka baje ka ci baka da baki sai yanzu da ka auro ni ka kan dama kuma zaka kuke ba ku gaji abin arziki ba haka ne dama maza haka suke ni yanzu ba wannan ba dan samu ruwan wanka ka san Allah idan na tashi mai gida mai raba mu da kai a cikin gidan nan sai Allah mai gida haka ne haka ne kai dade yaya har yanzu ba a yi mana albashi idan matsala akwai matsala salarin mu har yanzu wallahi kuma muna so mu dan sai abincin mu dan ba wa iyalan mu baka fi da jiki ba fato amma ya zame haka dole sai karshe sai kuma ga watan ma ya kare ni abin da yake bata min rai har kuma ne ya shiga yau 5 faga wani sa wani sa welcome sir yawa gobun wai yaron na an zo an karbe shi ko ranka dai sajan an karbe yaron nan ko a yana ciki ha ba karbe shi ba dauko shi ai ni ranka dai ina mamakin yaron nan ba tun da yazo kaga babu wanda yazo sai aka hawo mutum ka gani mutum tuntuni amma babu wanda yazo nashi ka gan shi ne gashi nan zo na matso da kai baka da kowa ne a nan ban da kowa na bai maraya ne maraya ne kai kaji
ranka da to a ina kake kwana a kasan gada nake kwana Allah. To yanzu abin da nake so da kai daga yau sai yau kada kai ƙara yadda a kawo min kai nan in aka kawo ka nan to zan tura ka kurkuku zan tura ka kotu ka ji ko Na je Allah bai godiya. ka ji abin da na gaya ma ko Godiya nake na. ka je ka samu sana'a Na gode. ko da ko ne ka daina yi yafi wannan kwance da kake da na banza da lokaci ka samu uban gida a nan garin kai kofur ina kayansa sai ka kiyaye ka ji abin da yana cikin ruwan nan ta kasa sai ka ji abin da uba ya ce ko to sai ka kiyaye ka je ka nemi abin yi yawa ɗaukan kayan wani ba abin yi bane ba sai ka dade yaran ne ya dan bani yanzu abin da kake so yake Allah a wannan kes din nan wanda za a tura shi kotu ka gani da shi wannan yarinyar da wannan yaran ne wanda suka ka rubuta wannan din sai a tura su kai kafa ka wannan fa ka sallame shi ka tafi fa to ina kallon ka daga nan ke ina sai ka ga ya za ta je ka wannan ba wurin sa To, ya na gansu kuntura da su baƙaƙe ga su da munin tsiya haka. Su ba mata ba ga ku har da rawani. Yoni bira ma jinsi na ne. Kaga, shi wannan anan zai sauka. Ya Allah ji mana ya kake gaya mana magana anan bakin hanya. To ai ba na son ne in shiga ai min batan basira roƙon Allah da goyi. Ga kana jin su? Ka ga ba matsala fita in ya shigo kai sai ka dawo. Oke an gama. To wallahi kowa ya gyara jikinsa. Shiru. Shiga mana.